ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Amma yaron Alhajin nan ya yi min mugun tsiya, kuma gashi ina ta jiran shi ya fito ma ya ƙi. Ko in kira shi a waya ne ma kuma waya ta ya fito dai daga gidan nan, ina nan. Rana fa ta dalle. Salamu alaikum. Barka dai. Wa alaikum salam. Ya garin ya kwana biyu ne. Haba da Allah. Ya Alhaji ai ina ciki nake jin surutun ka. Alhaji baya nan ai. Ina ya tafi? Ya yi tafiya ne, ya je Saudiya. Tun da ya je Saudiya da azumi ai bai dawo ba. To ya maganan nan ta ranar ka san ka kawo min kuɗi. Ina kuɗin yake Alhaji da kanshi. To ni ba na kawo ma kuɗi ba, da na kawo ma kuɗi kai kuma ka fita da gudu ba. Kai fa ga abin da kace min, kace bindigu ne a ciki da bom. To kai baka san irin wasan nan na razana ba, kai baka san irin wasan nan na razana ba. Ai ba ai kai baka san irin wannan wasan na razana ba. Kai to yanzu ina kuɗi. A kuɗi kuma na gina na je na gina kaina da shi. Me zan yi? Ayo. Arewa Boy One TV, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.